Ke barin ga rani. Rani ina tafiya. Yana na ci kwalliya na. Kin san ni ai. Ha ba na san ki mana kawata. Inda na saba. Kin gani na yi kyau kamar sama alale. Kawata kenan. Ina tafiya sai ga wani faka mota. Yawani hon. Ke irin ina da mishi riga. Kin gani baba ba na so. A ni da na san ki. Ina dan jan aji. Ai kawata ba sai kin mun bayani ba ni na ga wata ni ki ai. Sai me ya faru? Na ne ba sai na yi gaba. Sai bi na mota kuma. Irin yake yi ba. Ya ƙara bi na ya je gaba. Ya gan babe, ya gan package. Yau da give up. Kin gan packaging na? Ko ya shige gaba na. Ya wani glass. Irin na wani basar din nan. Sai ya mun magana ya wine nan. Kin ga mota? Sabuwa gal daga leda. Siya. Irin wanda muke son nan. Mai raba. Kawata. Shafa mun mana. Wallahi kawa. Ba jan aji kuma? Ban ja aji ba. Dan Allah kawa na share ta bani labari. Ke, na ce miki ban ja aji daga wannan lokacin ba. Allah share ta. Ci gaba da wani labari. Kin gani? Kawai irin na yi mishi yanga kamar ba zan yadda ba. Sai da wani Irin jan aji. Yau kuma wani hiran ake yi. Allah ki share ta wani labari. Ya tambaye ni sunana na gaya masa. Ke, ya ce in shiga mota. Da na zo na motar nan wallahi jikina ya canza. Raba. Ban taɓa shiga irin wannan mota a rayuwar na ma na gani shi. Ina kika gani. Ina kika gani kawata. Ba da labari. Allah ki share ta wani labari. Yanzu tambaye ku ne me ne ba irin wannan rayuwa. Kaleta haka nake fama wallahi. Ba dama in zo mata da wani hira. Kin san cewa in dai shawara ne ba zan daina baki shawara ba. Ko ki ɗauka ko kar ki ɗauka ni dai na baki kuma na cire halaki na. Ina kika gani. Ina kika gani kawata. Ba da labari. Sai me Ke domin tsamfa. Ke nan ba ya fara bayani da ya bani nan ba sai ya ce ga kati na ga kudin kati. Kin san nawa ya bani kudin kati daga haduwa ya ban 20,000 gal. 200 sabbi na gaya mai. Yo Allah kawata. Daga haduwa. To yanzu kawata ina yake? Shine yanzu kawata ko dan wani abu ma ba irin dan ma aiwesi ko iyawehiya din nan ma ba da ki dan san mun. Yanzu dan Allah dan Annabi. Baki san mutum ba kawai saboda ya tare ki a hanya shikenan. Yanzu kai ba za ki iya nemo min kanki da kanki ba. Makarantar nan ba za ki iya zuwa ki yi karatu ki samo min kanki kuɗi ba. Sai yanzu kin jira wani namiji ya baki kuɗi. Ashe kina da aiki ka. To dan Allah me ne naki a wannan zancen? Ni da kawata ni wurin ta fa nazo ba wurin ki bane. Dan Allah ki ban mu mai giran mu. Kawata na ce bai da aboki. Ki bari mana ai duwaye abin bai nisa ba kawai san tafi amma kin san Allah ranar ne na gan shi da wani amma wannan bai muka ma da mai nera ba. Ke dai kullun sai ki ce mun bai nisa ba kina ta kokoya mu abu ba ya kamata abu ne kawai na ce miki dukiyan nan ta zo. In ta so ko ke za mu yi ras. Hawa za mu fanta ko ina. Kina binta ko? Maimako ke ki je ki nema min kanki abin da zai taimake ki a rayuwa. Kina nan kina bin wannan. Za ta kai ki ta baro. Na ce miki yana da aboki. Amma ni fa aboki mai mun kama da wani mai kuɗi ba gaskiya. To inda haka ne ni gaskiya ni mai kuɗi nake so irin naki nake so kawata. Mai kuɗi, mai mota, mai raba. To kin san zai faru? Tiya. Za mu fita da yamma. Yawwa. Zai ɗauke ni da yamma. Yanzu kike magana. Ni dai na gaya miki. Dan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Muna jin labari a ko'ina. Idan baki hankali da kanki ba, duk abin da ya same ki
Kai kika jawo kanki. Ni dai na faɗa miki nawa. Irin kin san mana irin ki dan connect ɗina ne ma. To amma kin san wani abu ne? Wannan abu ba da sistan ki ta faɗa ba kamar da gaske ne. Kin san za mu iya zuwa makaranta mu yi ilimi mu samu kuɗi in baki wani labari. Na je wata office na bin wata yarinya sai kin gan skin na ta kawa. Yana kyalli kaman glass. Na ta fita ta rike wani kaki ta shiga wata mota tiya irin wanda muke sannan in gaya miki sai na dubi sai na ga wanda muka je da ita na ce mata kai wannan ina gani saurayin ta mai kuɗi ne ta ce mu wannan saurayi ta ce ai wannan zallan kuɗin ta ne kuma ba komai bane ta je makaranta ta yi ilimi ta yi komai ta samu aiki comfortable aiki. To in kina biya irin wannan labarin wallahi zai dade baki kuɗi ba za ki mutu a cikin talauci. Hai ka wata. Da gaske? Makaranta ko? Mutane za su gaya miki asalin gaskiyar ne? Kuma gaskiya ne. Wallahi gaskiyan ki ne kawai. Ki je kawai yanzu ki je ki yi min wanka. To yanzu ki samu zai faru saki mun aron wancan red gown din. Wancan ganin kin nan da nake so haba ka wata. To na karshe in na samu kuɗi wallahi zan siya nawa zaki kai ni inda ke shopping ni ma in siya nawa ba dan ka roka ba dan Allah yau kawai na karban aro na karshe dan Allah ka wata dan Allah wancan gown din nan mana kawata. Shikenan zan ba. Saboda wannan outfit ne amma ba zan sake ba ba. To shikenan. To bari in je gida in jan samu kariyar da zan gaya ma mama na dan an ji wa sai mu samu mafita. To shi kenan yanzu nan za ki gani yanzu nan bari ma in ga. To masu kallo na idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Duk wanda yake ji ba zai ki gani ba. To gaskiya ya kamata dai a ce muna kokarin muna jin su shawarwari masu kyau. Let's not be misled. Let's not follow the path of destruction. So ina fata kun koyi da duk abubuwan da muka faɗi a wannan drama. Kun dai san wanda za ku ɗauka wannan ba wannan ba. Na gode. Ni ce taku Beatrice Auta wanda kuka fi sani da Stella Arewa 24. Domin kallon sabobin shirye-shirye na ku je YouTube channel ɗina mai suna Stella Arewa 24. Ku danna like button, sai kuma ku je ku danna subscribe, sai kuma ku danna wannan ƙararrawar wato notification button. Na gode masoyana.